Celebrity muna da wanda suke da yaya masu kyau. Na gaya muku ƙarshen sai kun yi mamaki. A na uku muna da Rowan Atkinson wanda aka fi sani da Mr Beans, wanda ku kun sani in an ce muku kyakkyawa ne ba za ku yi sashi a cikin kyawawa ba, amma wannan mutumin da kuke gani mai suna Mr Beans, Mr sun canja kwarai da gaske. Wannan ita ce Essa, wato mai suna Lily Atkinson. Mutane da dama sun yi mamaki da aka ce wannan ita ce yar gidan jarumin barkwancin nan wato Mr Beans. Ganin yadda aka take kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Wanda jarumi ne kwarai da gaske. Na biyu kuma muna da William Dafoe. Duk wanda ya ga wannan jarumi ba za ka ce kyakkyawa bane ba, amma iya cike da barkwanci a cikin rayuwarsa da kuma inda yake acting din fina-finansa baya ɗaya daga cikin wanda zaka ce wasu kyakkyawa. Amma ɗansa mai suna Chuck Dafoe kyakkyawan yaro ne kuma haziki ko fasihi. Jama'a dama sun yi mamaki ganin cewa ɗansa ne wannan. Na farko kuma muna da jarumi Jay-Z, jarumi ne kuma miji ga jaruma Beyonce. Yana da yarinya mai suna Blue Ivy Cordon, babbar jaruma ce a cikin kungiyar yan rawa. Wato Blue Ivy Cordon tana ɗaya daga cikin jaruman da suke fitowa a cikin kyawawan mata a cikin gasar nahiyar Turawa. A cikin wannan yayan nasu kwaya uku, ku ga ma dan gidan waye fi kowanne kyau a comment section. Jarumi kuma mawaƙi wanda yake da nasarar mai da kansa na gwalagwalai. Wannan mawaƙin kuma jarumi kuma ɗan rawa ya cire gashinsa ya mai da kansa na gwalagwalai. A April 2021 ya ji an cire gashin kansa an mai da shi na gwalagwalai, inda aka sa mai wasu ƙarafa a kansa, inda idan ya tashi zai makala koya gwalagwalai a cikin kansa. Yana sa gwalagwalai akan sama da guda 20 a kansa. Wani lokacin kuma yana haɗawa da diamond a kansa. Ya zama mutum na farko wanda ya fara sa gwalagwalai a kansa. Watanni biyu bayan wannan abin da ya a kansa, ya zama to shi mutum na farko da yake da mutum 12,000 masu buɗe shafinsa, inda ya samu over 2 million followers a shafinsa na TikTok, inda ya mallaki wayannan abubuwa a cikin sati biyu kacal. Wannan kuma abin da ya akan sa iya da illa matuƙa sosai, inda likitocin yi bincike akan sun ce wannan abin da ya kansa iya da matsarkar illa sosai, inda ko da hatsari ya samu zai iya samun matsala a kansa. Bayan wannan kuma ko da a ce wani abu ya ja mai kai zai iya samun matsala a kansa. Karamin abu idan ya ja masa kai kansa zai iya yagewa sakamakon wannan abin da ake masa ake kansa. Amma shi wannan ɗarawan ya ce shi yayi wannan abin ne saboda ra'ayin kansa. Wani iya so ya askin banza, wani kuma so yake idayin, wani kuma so yake samu ya kwalkwala kansa. To wannan shi kuma abin da ya zo da shi a kansa. Wannan abin da yawa a kansa likitoci sun yi bincike sun ce wannan abin da ya fa iya da matakan mahala a kansa. Sai ka kasance mai kula da kuma takatsantsan. Idan kai ne ake wannan abin me zaka yi a wannan yanayin, ma hada a comment section. Celebrity kwaya 4 wayanda aka yi plastic surgery amma ba za ka taba iya gane su ba a yanzu. Ta farko ta canza duk wani abu na jikinta. Ta hudu muna da Lil May. Lil May ita ma jaruma ce wata ta canza kanta halitta ta fuska wanda ga titin take a da, amma ganta kuma an zo sakamakon an mata wata allura wanda a da aka mata ta ja mata halitta canza har abada yanzu, inda ba ta taba dawowa yadda take ba a yanzu. Ta uku muna da Terry wacce take a asalin kasar America. Wannan shine halittar wannan jaruma a da a asalin kasar America, inda gayi bayan ta gama sojojin ne ga ta koma a yanzu, inda ta rame ta kanjame ta zama wata irin halitta wacce kaman ba ita ba, wanda hakan ya ja mata na kasa a cikin rayuwarta na har abada, wanda a yanzu take da nasarin halittar ta bai da kanta. A ta biyu kuma muna da Venezuela Versace wacce ɗaya daga cikin mata ce masu ji da kansa a kasar America. Nata sojojin ya ja mata kumburan lebe da kuma jikinta ya dinga kyalli kaman ba ita ba, haka ta zama ta dinga yawo da jikinta amma jikinta ba kaman ba nata ba. Yarinya ce amma jikinta ya kuma jikin tsofaffi. Daga baya ta yi da nasarin yana ta bai da kanta. Jaruma ta farko kuma muna da Lil Kin wacce jaruma ce mawaƙiya wacce ta bai da kanta, inda aka mata ciko ta kumburo ga yanda take a da kuma yanda ta koma a yanzu, inda zai dawo ta tsaya yanda take a da. Amma masu kallo kuma mun ra'ayin ku a comment section da ka tsaya a yanda kake da amma sojiri wanne ne fi ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Waɗannan jaruman wayannan su ne mata na kasassu amma masu shegen kuɗi a duniya. Wannan ita ce ta farko, idan aka ce ka aro wayannan mata a cikin wacce zaka ga ta ɗaya nan muna gani, wannan kuma ita ce ta biyu, ita ma na kashashiya ce ba ta kafa, wannan kuma ita ce ta uku, ita ma ba ta kafa, dan kuma ga ta hudu ita ma again ita ma kan wulciya take zuwa take, kun ga irin su to dinga su ne kusan ga wata ita ma tana da bugun kuɗi, ita ma kalle ta ga wata ma again ita ma nan duk mata ne nan yawwa ga ta ma ita mata to ita ma amma ita irin bisu nan ce irin masu irin laukan nan, sannan ga ta kuma bata da hannu, to ga sunan mata ne kala kala, sannan ga ta ma ana turo ta wurce ita ma, sannan kuma ga ta ita ma duka wanda mata tana da jahilin kuɗaɗe amma suna neman mazajen aure, nan ga ta ita kuma ita ma an mata ma hakwatan kuɗaɗe ita ma, to nan ma kuma ga wannan ita ma ta zo ita ma tana da buƙatar masoyi, nan ma ga wannan ita ma tana so wanda zai aure ta zauna da ita ma, nan ma so nan ga wannan ita ma tana da mahaukatan kuɗi ita ma, wannan ita ma tana neman mijin da zai aure ta a tana ita ma, to duka wannan matan da kuke gani dukkan suna buƙatar ma je suka zo suke yin mafawai upload, nan ma ga ita ma tana neman masoyi ne, ga ta nan ita ma wannan kai wannan kwakwa ce kenan tabdi jan, to haka ba. Sannan kuma ga ita ma nan ita ma tana da ciwon kafa ba ta kafa kwaya daya, ita ma tana buƙatar masoyi. To a cikin nan an cika zaba daya wacce zaka zaba ma da comment section.